A wani ƙauye an taɓa yin wani azzalumin sarki. Wannan sarki ya kasance sarki ne wanda yake jagorantar mutanen wasu ƙauye. To amma wannan sarki ya kasance kwata-kwata ba ya kyauta a mutanen wa'innan ƙauye, domin wannan sarki ya kasance yana da wani bawa ƙaƙƙarfa, wanda bawan nan shi ne gaba ɗaya yake ciki a mutanen ƙauyen. Duk wata mace wanda ta amsa sunanta mace a wannan ƙauyen, to sai wannan bawan ya sadu da ita. Domin shi sarkin abin da yake dubawa, yana so a tara masa mazaje da yawa domin yaƙi. Wannan ƙauye kuwa ƙauye ne wanda yake cike da albarka, domin mutanen wannan ƙauye sun kasance mutane ne kyawawa, ko mutane ne halinsu masu kyau. Iya sarkin ne ya fita daban a wannan ƙauye, domin shi sarkin shi ba abin da ke gani a gabansa baya da mulkinsa. Shi dai ta yaya za a yi kawai a tara 'ya'ya maza domin mulkinsa ya kankama. Wannan sarki kuwa ya kasance yana da wata gimbiya mai matuƙar kyau. Wannan gimbiya 'yar sarkin ta kasance yarinya ne wanda duk duniya ba yarinya mai wannan gatan wannan yarinyar, domin ta kasance ita kaɗai wannan sarki ya mallaka a rayuwar shi. Wannan yarinya ta kasance yarinya ne mai hankali, mai nutsuwa, kuma wannan yarinya ko kaɗan ba ta son abin da mahaifinta yake yi. Domin wannan yarinya ita burinta ta yaya za a yi halin mahaifinta ya canja, sabida tana matuƙar ƙaunar mahaifinta sosai. Haka zalika wannan sarki kuwa ya ci gaba da wannan zaluncin a wannan ƙauye. Yarinya tana balaga da kira wannan bawan a mata ciki, kuma a idon jama'a yake ciki zai sadu da wannan yarinyar. In dai har aka haifi ɗa namiji a wannan ƙauye, to shi ne zai zauna, amma in dai an haifi 'ya mace, wannan sarki kashe ta zai yi. Ita kuma wannan yarinya ta kasance tana baƙin ciki da wannan abin da mahaifinta yake yi, to amma bayan da ta iya, sabida tana matuƙar ƙaunar mahaifinta. A kwana a tashi a wannan ƙauye, sai suka yi wani baƙon matashi. Wannan matashi ya kasance matashi ne ƙaƙƙarfa, kuma matashi ne mai kishin al'umma. Wannan matashi a zuwansa wannan ƙauyen ya fuskanci irin zaluncin da ake fuskanta a cikin wannan ƙauyen. Shi kuma ya zo shi ne a baƙunta, wanda ya zo shi ne a zai yi kwata-kwata kwana 3 ya bar wannan ƙauyen. Wannan matashi wata rana ya ɗan fita zaga gari, kuwa sai ga nan muƙarraban sarki sun fito da yarinyar sarki, za su raka ta za ta je makaranta ta dawo. Shi kuwa wannan baƙo idonsa kuwa kawai sai ya wurga ya hango wannan 'yar sarki, shi kenan ya kamu da son wannan 'yar sarkin. Shi iya burinsa ta yaya za a iya fara soyayya da wannan 'yar sarki. A wancan ɓangaren kuwa sarki yana nan da shi da wannan bawan nasa, da a kawo budurwa, wannan bawan nasa haka zai kwaɓe ya mata ciki a idon al'umma. Wata rana kuwa ana cikin yin haka, wannan baƙo ya rasa ta yaya za a yi ya haɗu da wannan 'yar sarki, domin yarinyar ta kasance yarinya ne wanda ake killace ta. Dama wannan baƙo ya kasance yana da wani aboki a wannan ƙauye, sai yake neman shawararsa ta yaya za a yi su haɗu da wannan yarinya. Wannan ko abokin nasa yake faɗa a wannan baƙon cewa ya ankare fa sosai, sabida sarkin nan ba sarki mai wasa ba ne, in har ma ya ji labarin kana son 'yarsa, to kashe ka zai yi. Wannan baƙo kuwa wannan maganar ko kaɗan ba ta dame shi ba, domin yana ƙaunar yarinya. Yake cewa shi ya shirya tsaf a fuskantar duk wani ƙalubale in dai akan wannan yarinyar ne, yanzu kawai ya nema musu solution ya za a yi su haɗu da wannan 'yar sarki. Haka kuwa aka shirya tsaf domin su cire wata dabara wanda za su je su ga wannan 'yar sarki. Shi kuma wannan bawa wanda ya kasance shi ne yake ciki a 'ya'yan mutane a wannan ƙauyen. Mutane sun riga da sun tsani wannan bawa, iya burinsu a kawo ƙarshen wannan bawa, kuma ya kasance mutum ne ƙaƙƙarfa wanda a duk cikin wannan ƙauyen baya da kowa. Ya fi ƙarfin kowa, shi ne kaman jagoran sarki, kuma shi ne wanda sarki yake ji da shi a cikin wannan ƙauye. Yarinyar sarkin nan kuwa duk ranar Asabar tana fitowa ta je ta wani lambunta domin ta huta. To wannan matashi ya shirya tsaf domin su haɗu da ita a hanya zuwa wannan lambun nata. To amma ta kasance ba ta tafiya ita kaɗai, tana tafiya da jagoran gaggagaggan security ne na gidan sarkin. Wannan matashi kuwa sun shirya tsaf domin su haɗu da wannan yarinya. Yarinyar ana ɗauko ta a wani keken mota ne idan za ta je wannan garin. To wa'innan matashi dabaran da suka yi shine suka saka ƙusoshi a hanya, domin wannan motar tasu ta yi faci. Su kuma sun kasance shi ya iya faci, ya fito a just kamar irin mai taimaka musu. Haka kuwa aka yi, suka shirya abubuwa sosai akan hanya, har wa'innan 'ya'yan sarkin ya kalli sun tunkaro 'yar sarki da jagoranta. Shikenan suna zuwa
cas kuwa yanda suka tsara haka ne ta faru, tayan wannan mota ta yi faci. Shikenan tayan wannan mota tana yin faci sai Jos suka fito kaman already waɗanda suka fito daga aikin gona, kuma shine suka shirya tsaf domin su taimaka su gyara musu. Shikenan waɗannan fadawa kuwa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka faɗa wannan ‘yar sarki ta ce ta amince a bari ta gyara su gyara. Haka kuwa aka yi, suka zo suka fara gyaran wannan tayan. Shikenan anan mutumin nan har ya samu daman ya fara magana da wannan ‘yar sarki, yana yi mata magana ɗaya bafade yake cewa kai wannan fa ba sa'arka bace, kar ka ƙara mata magana, kai abin da ya kawo ka ka tashi ka bar nan gurin. Sai wannan ‘yar sarki ta ce a'a ka bar shi Jos kawai ya ci gaba da maganarsa. Shikenan kuwa har suka samu halaƙa da wannan ‘yar sarkin dalilin wannan taimakon da suka musu, har ‘yar sarkin ta ce ba damuwa tana gayyatarsa gidansu domin su sha ruwa gobe da daddare. Haka kuwa aka yi, wannan ɗan sarki da ke jagorantar wannan ƙauyen. Washe gari kuwa ya shirya tsaf domin ya tunkari wannan fada, wannan baƙo domin ya je ya sha ruwa da wannan ‘yar sarki. Ya shirya tsaf domin ya je shi, ya shirya ya tunkari fadan da shi da abokinsa. Jos kawai suka tarar wannan ƙaton yana ciki a cikin wannan fadan. Hakan ya ɗaga musu hankali sosai, to amma da ke ba abin da ya kawo su ba kenan, haka suka wuce. Jos kawai ya je shi sarkin ya tambaye su ku kuma me ya kawo ku, sai yarinyar sarkin nan take cewa ita ta gayyace su domin su zo su sha ruwa. To sarki kuwa bai ji daɗin haka ba, amma Jos kamar yanda yarinyar ta karanta masa akan su ne suka taimake su a hanyar su, shine sarkin kuwa ko ja bai yi ba, ya ce to shikenan su je su gana. Suna shiga sai ya ke nuna mata shi fa gaskiya ga abin da ke cikin ransa. Sai wannan yarinya take cewa ita gaskiya a yanzu in har mahaifinta ya san da wannan labarin to rayuwar shi ma ya ƙare. Abun ma da ya kawo shi nan gurin kuwa kawai dalilin wannan taimakon da ya musu ne, to amma za ta ba shi dama guda ɗaya, wanda idan har ya kashe wannan bawan Allah wanda ya addabi mutanen garin, to insha Allah ita ta masa alkawari ko ana hamata dole za ta aure shi. Wannan matashi kuwa jin wannan magana ya yi, sai ya duba wannan mutumi da ya wuce shi fa a idonsa, ya kalli mutum ne wanda ake faɗansa a ƙauye sosai, kuma mutum ne ƙaƙƙarfa, shi kuma ya kasance baƙo ne, bai san duk abin da ke wakana a cikin wannan ƙauyen ba. Ya amsa mata in dai har haka ne burinki, to insha Allah ni kuma zan shirya tsaf domin na tunkari wannan bawan Allah. Haka kuwa aka yi, ya dawo shi da abokinsa suke tsara ya za a yi ya tunkari wannan bawan Allah. Wannan baƙo kuwa sai ya samu dama, domin a gidansu akwai wata budurwa wanda sarki ya sa a ɗauko ta domin wannan bawa ya kwanta da ita. Haka aka yi kuwa, domin wannan bawa ya kasance mutum ne azzalumi. Shi kuma jin haka ne har ya samu dama domin ya tunkari wannan bawa da faɗa. A ran da sarki ya turo fadawansa domin su ɗauki wannan yarinya, wannan matashi kuwa ya yi iya dabarbarinsa domin ya kore su. Haka aka yi kuwa ya kori wa'innan fadawan, har aka turo wannan mai ƙarfi. To a wannan fafatawan da aka yi ne har Allah shi ma ya ba shi nasara ya cin ma wannan bawan da yake zaluntar 'ya'yan mutanen a wannan ƙauyen. Gari ya ɗauka sosai faɗan wannan baƙo da wannan bawa, sabida wannan baƙo ya kasance ya ci galaba akan wannan bawa wanda ya aika shi har lahira, kuma wannan bawan dole da dabarbaru wannan baƙon ya kashe shi. Hakan ya ɗauki hankalin mutane sosai, wanda yarinyar sarkin a nan ne ita kuma ta fita ta ce a sarkin dole sai wannan bawa za ta aura, wannan baƙo za ta aura. Kai a wani